ce in bata bari ba ni ba ita zan rabu da ita. To wannan bakin cikin ne da na rabu da ita ya sa daman ta taɓa faɗa min ita a duniya in fa ta rabu da ni za ta yi mutuwar za ta yi min abin da ban taɓa zaton za ta yi min ba. Sai kuma na tsanci wannan abin ne yadda da shi a matsayin kaddara. Allah yana kaddarar mutum ta kowane irin siga. To ni wannan abin na yadda cewa Allah ne ya kaddare ni da shi. Abin da na yadda kenan. Ma'ana akan ka rabu da ita ne take taimaka wannan kasafi, to ita kamar ta nuna tana kaunar ka son ka ne ko kwa kaka? Taimakon da na kanka. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Suna na Isa jarumi a masana'antar kayan kusa. To gashi yau mun ga ka shiga kotu da kai da Sadiya Haruna, shin menene ya faru? Tunda idan za a iya tunawa kamar shekaru 2 baya kun taba makamanciyar haka. To alhamdulillah ala kulli halin yau shekara 2 da wata 3 da 'yan kwanaki wannan shari'a ce take ta tafiya ake ta janta. Har sai Allah ya kawo ta wannan lokaci ranar Litinin 7 ga watan Turawa. Shine Allah ya yi hukuncinsa ya tabbatar da mai gaskiya ya ba wa kowa gaskiyarsa. Kotu ta kama ta da laifi, ta yi mata sassauci ta ɗaure ta wata 6 ba tara a gidan yari. Akan sharri da taimun da kazafi abin da ban san shi ba. To ko za a gaya mana sharri da kazafin da ta yi? Duk wanda yake Najeriya, kai ba Najeriya ba ma kusan duniya, tun da social media is a worldwide. So ya ga a shekara 2 da kamar wata 3 ko 4 ya ga lokacin da wannan yarinya Sadiya ta shiga social media. Mun kazafi na neman maza, mun kazafi na kwanci, mun kazafi dai na batanci, na cin mutunci wanda wallahi a rayuwata ban san da shi ba. To akan wannan ne na garzaya kotu, ban dau hukunci a hannuna ba, na roƙi Allah ya zaba min abin da ya fi alheri. Allah ya tura ni kotun na tun a duniya kafin mu je tasa ya mata hukunci. To kafin taimaka wannan kazafi a da, shin wani irin alaka ne tsakaninka da Sadiya Haruna? Kafin taimun wannan kazafin alaƙa ce ta taimako. Ta zo gurina akan taimake ta, kuma Allah ya sa ni ba na wulaƙanta masoyi, ta nuna ita mai ƙaunata ce a harkar fim, don haka ita ma ta shiga harkar fim. Gashi an cuce ta da Allah an bata labari na taimake ta, ni mutumin kirki ne. Na sa ta kawo min fim din, kuma na sa aka gyara fim din, na yi kokari in raba shi gidajen talabijin domin ta samu abin kanta. To daga nan ne ta dinga nuna ni na zama babanta, ba ta da kowa, godfather ɗinta ne. To bakin cikin na hana ta abubuwan da take yi a social media na batanci. Na ce in bata bari ba ni ba ita zan rabu da ita. To wannan bakin cikin ne da na rabu da ita ya sa daman ta taɓa faɗa min ita a duniya in fa ta rabu da ni za ta yi mutuwar za ta yi min abin da ban taɓa zaton za ta yi min ba. Sai kuma na tsanci wannan abin ne yadda da shi a matsayin kaddara. Allah yana kaddarar mutum ta kowane irin siga. To ni wannan abin na yadda cewa Allah ne ya kaddare ni da shi, abin da na yadda kenan. Ma'ana akan ka rabu da ita ne take taimaka wannan kazafi, to ita kamar ta nuna tana kaunar ka son ka ne ko kwa kaka? Taimakon da nake mata shi ya sa ta ga duniya babu kamata. Ni kuma ina taimakon ta ne akan in janyo hankalinta ta daina irin wasu abubuwa da take wanda musulunci bai yarda da shi ba a social media. Akan haka na dinga taimakon ta don ta samu ta nutsu. In ma aka duba za a ga akwai waƙoƙi da ta hau na yaban annabi. Ni na yi ƙoƙari na ɗauke ta, muka je gurin Hafiz Abdallah, na nemi alfarmarsa in yana ji zai ji yana raye. Na nemi alfarmarsa ya ba ta waƙoƙin nan domin duniya ta wanke kanta a idan duniya. Ta yi alƙawari ta daina waɗannan abubuwa. Kuma in har ta wanke kanta ta ci gaba da rayuwanta madaidaiciya, wallahi zan ci gaba da taimakonta a matsayinta wadda nake tausayawa a mace. Ni ina tausayin dukkan wata mace a duniya ma, ba wai ita kadai ba. To da ta ga ta ki daina wannan, shine na ja layi da ita. Can layi da ita shine ya janyo mun wannan. Kenan wannan ikirarin da take cewa kun taɓa yin aure duk ƙarya ne? Wallahi tallahi Allah yana kallo, ni a matsayina na musulmi ban san wani aure ba. Auren da na sani iyayena da iyayen yarinya su zo a bada sadaki a shafa a gaban shaidu a ɗaura wannan auren, shi na sani. In akwai wani aure da take ambata wanda ban san da shi ba, ni ma akwai shi ina ji waiwai, ni ban san shi ba, ban san ya ake ba. Wato ma'ana auren mutu'a? To auren mutu'a ina jin sa a gari wai amma ni ban taɓa yin sa ba, ban san ya yake ba, ban san ya ake tsara shi ba.